rayuwa sabuwa nake ga muku gaskiya go ɗan iska ba sa karewa a duniya to wannan kai a zamanin wa kake wala a zamanin bari ne amma to kuma ban ci batun alatin mu suke biyu ka sha ruwa ka sha lemu a zamanin ba bari ake wannan kenan daɗi ya zo kenan a an samu canji kaɗan ɗayan mintuna ne ina barin na hinta ne wani alƙulan abawa to yanzu wannan shi da wani wacce koko zaria abawa lalle da wawa da kanka ya sa an daure ka ai ci kuɗi inda ba nake haka lalle ba mun tabbata ba har wata ƴan ramewa nake kwana biyu ne da ya mulke ne wani ai da kan ba zai sosai ka ba wannan sabon bursun din da ya gina ita zai sa a kai ka ya fara yi ga har ƴar mu guda ɗaya wallahi ba yaro ka ci gaba da ba yaro mu wallahi na fi sanya mai ruwa ba sha Allah ku da ga sabon salo kiran sallah da usar za ka yi misu ba a ai aka yaba gidiya saboda yanayin tsaro ba na tsaro ba a ranar Allah wannan lakasera wannan kuma ruwa ta tsara ka dama ne wannan nur wannan lakasera ya gani abawa sai ka yi ta dan na garin daɗi ba kusa bayanin ya Allah me kake faɗa cewa na yi Allah sai dai wannan tsohon ya mutu amma an je ruwa ne da kasera wallahi mun sha shi kadai ne ya diya bai addabe mu shike na ba za mu ji daɗi ba to wallahi dai ka mutu amma na sha ka ga sunan guda biyu na sha ka duba gani na sha kuma ba kyauta aka baka ba kudi na siya a mulkin Buhari za a ban kyauta zuwa sai da aka tafi 150 haka da zan tafi na siya da sha saboda ɗan ƙarar yin nijar da shi na amma yanzu kuma za a rinka cewa wani bari alkur'an a gaya mai ya dafa duk abin da za a yi ai wannan amma na sha